أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yau Laraba 11 ga watan Nuwamba shekaran 2020 a ranar da muke gabatar da karatun fikihu zama na tara a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mayar da al'umma zuwa ga ahlul baiti. Safinatun Najati Foundation Asnaf. Za mu ci gaba da karatunmu na fikihu. An yara a tartiba fil wudu'i sharaɗi ne mutum ya jeranta gabban alwala, ya'ani an yagsila alwajiha awwalan, ana nufin mutum ya fara wanke fiska, thumma ma'ana mutum ya gabatar da fiska kafin hannaye, kafin hannun dama, sannan hannun hagu, sannan shafan kai, sannan shafan ƙafafuwa. Ba a shafan ƙafan hagu kafin na dama, an fi so a fara da na dama kafin na hagu. Sannan an yatiya بهذه الأفعال على التوالي kuma ana son mutum ya zo da wa'yannan ayyuka na alwala suna bin juna, mana babu yankewa, mana zai zo da shi shay'an wara a shay'in, wato wannan ya bi da su juna ba tare da ya yanke ba, min duni fasila. To falau fa'ala haka za saha wudu'uhu wa in jaffat a adha'uhu. Idan mutum ya bi alwalansa, mana yana gama wanke fiska ya shiga wanke hannun dama, yana gama dama ya shiga wanke hannun hagu, yana gamawa sai shafan kai, yana gamawa sai shafan kafa ba tare da ya yanke ba. Idan mutum ya yi haka, to alwalansa ta yi, ko da wa in jaffat a adha'uhu sabiqa ala athari hararatil jawi, ko da gaban da ya fara wankewa ta bushe kafin ya wanke mai binta saboda zafin yanayi ko kuma iska, kamar yanzu da ake iska, to ko da iska zai busar da, misali ya wanke fiska sai hannun dama, to yana gama wanke fiska kafin wanke hannun dama fiskan ya bushe, in dai ba ya yanke alwalan ba ne, yana ci gaba da yi ne, babu laifi, alwalansa ta yi. To amma idza lam yara almawalati batala wudu'uhu wa in lam tajuffa rutubata a'dha'ihi sabiqati ala athari burudatil jawi. To amma idan mutum bai bibi da alwalansa ba, misali da ya wanke fiska sai ya tafi wata harkan tukun, sannan ya dawo ya ci gaba da na dama, sannan to wannan ko da gaban ba su bushe ba, ba da alwala. sannan la ishkala fil mashi athna al wudu'i,
babu laifi ga wanda ya yi tafiya yayin da yake alwala. Mutum ne yake alwala misali sai ya ɗan yi tafiya, kila ya butan da yake alwala da shi ruwan kaɗan ne, kuma ya fara alwala sai gane ruwan kaɗan ne. To, kuma akwai wani buta a can gaba kaɗan akwai ruwa a ciki. To, sai ruwan wannan butan ya ƙare sai ya tashi ya yi tafiya ya je ɗauki wancan buta, ya ci gaba da alwalansa babu laifi. Wannan ɗan tafiyan da ya yi bai ɓata alwala ba. To sai almubashara, ya ana nufin mutum an ya ƙumal insanu bi gusli wajihi wa yadaihi wa masu ra'asi wa kadamaihi bi nafsihi, ma'ana ya zamanto mutum shi da kanshi ke wanke gaban alwalan shi. Ba wai mutum ya zauna, misali a ce mutum babba ne ko wani sarki ya zo ya zauna ya ba da fiskan shi a wanke, sai ya miƙa hannayen shi a wanke ba da kai a shafin mashi, to bai yi ba. Falau wadda a hugairuhu, inda wani zai mishi alwala, aw sa'adahu ala isolil ma'i ila wajihi, to inda wani zai zo yi masa alwala, to wannan alwala bai yi ba. To sai dai kuma babu laifi idan wani ke zuba masa ruwa sannan shi yana alwalan, kamar ruwa a buta, sai wani ya zo ya ɗauki butan yana zuba masa ruwa, shi kuma yana wankewa, ya zuba mishi ruwa a hannu ya wanke fiska, ya zuba mishi ya wanke hannu, to wannan babu laifi. Amma ya zamanto wani ne ke wanke mishi gabansa, alwalan bai yi ba. To, a shakasun ladhi la yastati'u al-wudu'a bi nafsihi, duk mutumin da bai iya yin alwala da kansa, mana saboda wata lalura ko rashin lafiya ko wata lalura ba zai iya yi kansa alwala ba, to yana iya neman taimakon waninsa ya zo ya taimaka masa da alwalan. An gane, amma kuma shi wanda zai yi alwalan, wanda za a yi ma alwalan shi zai niyan alwala. Zai niyan alwala ma kansa sannan wancan ya fara yi masa, an gane ko, amma kuma shi abin nan, shi wanda ake ma alwalan shi zai dinga shafa hannunsa inda ake wankewa ko ake shafa. In ma hakan ya gagara ba zai iya ba, to wanda ke masa alwalan ya kamo hannunsa ya wanke inda ake wankewa, mana ya kama hannunsa ya shafa inda ake wankewa bayan ya zuba ruwa, sannan inda ake shafa ya kama hannunsa ya masa shafa da shi. To idan abin nan, idan mutum ya yi haka alwalansa ya yi, amma in lafiya lau mutum yake ba lalura, to ba a yi ma mutum alwala, mutum ke yi da kansa. To, Allah yamna'ahu mani'un min isti'malil ma'i, to kuma ya zamanto babu abin da zai hana mutum amfani da ruwa. Fa'iza khafa darar, idan mutum ya ji tsoron cutuwa in ya yi amfani da ruwa, yana ganin ya alwala da ruwa zai cutu, sanyi zai kama shi ko wani abu. Au khafal atasha, ko kuma misali matafiyi ne. Kuma ruwan da yake da shi na guziri ne, na sha, in yi alwala da ruwan ba wani ruwan da zai sha, zai ji kishi. An gane ko, to in har zai ji kishi idan ya yi amfani da ruwan da ke tare da shi, ko kuma ya yi alwala da ruwa, sanyi zai kama shi, ko wata cuta za ta iya kama shi, ko wata cuta da ke tare da shi za ta tashi, to wajaba alaihi tayammama, ya wajaba ya yi tayammama. To, iza tawadda'a thumma alima anna al-ma'a mudirrun lahu fa wudu'uhu sahihun. To idan mutum yayi alwala, idan mutum zai yi alwala kuma ya san ruwan nan zai cutar da shi,
to kun ga mun karatun kamar a baya idan yayi alwalansa ba ta yi ba don ba a yadda ka cutar da kanka ba sai ka yi tayammama. To amma mutum ne sai da ya gama alwala sai ya gano ashe ruwan da ya alwala da shi nan zai iya cutar da shi, alwalansa ta yi. Idan kuma mutum yana ganin ya yi amfani da ruwa mai yawa zai iya cutar da shi, amma inda ruwa kaɗan ya yi amfani ba zai cutar da shi ba, to sai mutum ya yi amfani da wannan ruwa kaɗan ɗin wanda ba zai cutar da shi ba. To idan mutum yana tunanin in ya yi alwala da ruwan sanyi zai cutar da shi, sanyi zai kama shi ko zazzabi ko wani rashin lafiya, to sai ya yi alwala da ruwan ɗumi, ma'ana ya samu ruwan zafi ya yi alwala da shi babu laifi. Sannan Allah ya kuna mani'un min wusulil ma'i ila basharati jismihi, kuma ya zamanto babu wani abin da zai hana ruwa ya kai ga fatan jikinsa, mana babu wani abu a kan jikinsa wanda zai hana ruwa ya taɓa jikinsa. Falau alima anna shay'an lasaka bi aduwin min a'dha'il wudu'i, idan mutum ya san cewa akwai wani abu da ya manne a jikinsa a wata gaba cikin gaban alwala, walakin shakka fi annahu yamna'u min wusulil ma'i ila al-basharati, amma kuma sai mutum yana shakka wannan abin da ya manne mini a hannu ko a fiska ɗin nan ko a kai ko a ƙafa, anya ba zai hana ruwa ya taɓa fatan jikina ba kuwa, ko zai hana ko kuma dai ba zai hana ba, yana shakka. To ya zama wajibi ya tsaya ya cire wannan abin kafin ya yi alwala. To babu laifi la ishkala fil wudu'i ma'a wujudi awsakhin qalilatin tatal azfuri, babu laifi idan mutum babu laifi ga mai alwala wanda akwai datti kaɗan a ƙumbansa, walakin al-afdal izalatuha, amma dai abin da ya fi shi ne gusar da dattin. Sai a gusar da dattin. Amma lauƙasar azfara wajaba izalatul ausakhil abin nan mani'a min wusulil ma'i ilal badani. To amma idan mutum ya yanke farcensa dole ne ya cire dukkan wani dattin da zai hana ruwa ya taɓa jikinsa. Wa kadhalika law kana al-isfari tawilatun akthara min al-mu'tadi, idan kumban ya zamanto yana da tsawo fiye da yanda aka saba, wa kana tahtawi alal awsakil mani'ati min wusulil ma'i ila al-basharati wajaba izalatuha. Haka idan kumba ya tsawo da yawa, sannan dattin da ke ƙarƙashin shi zai hana ruwa ya taɓa jikin mutum, to dole mutum ya fara cire dattin kafin ya yi alwala, don ana so dole ruwa ya taɓa jikin mutum. Idan akwai lalura ko na ƙuna a jikin mutum, abin nan a jikin mutum, to ya yi wadatar mutum ya wanke, mana idan inda mutum wanki ake yi ko shafa ake yi, amma akwai ƙunan wuta da ya canza yanayin halittan wurin, to mutum ya wanke babu laifi. An gane ko? Haka kuma idan akwai rami, idan mutum raunin ya samu rami a cikin jikinsa, la yajibu isalul ma'i ila ma tahta jildi, ba wajibi bane ruwa ya kai abin da ke ƙarƙashin fata. Walakin lawin
qala'a kismun minhu bihaythu taratan yalsaku bil badani wa ukhra yanfasilu anhu wajaba isalul ma'i ila tahtihi. To idan kaman jikin mutum ya yanke har ya ɗaga, ta yadda wani lokaci sai ya kwanta a jikin mutum ya rufe abin nan ramin, an gane, wani lokaci kuma yana ɗagawa. To ya zama dole mutum ya zo alwala ruwa ya kai ƙasan inda ke ɗagawan, ya ɗaga shi ruwa ya kai ƙasa, amma da sharaɗi Allah ya kuna mudarran, ya zama ba zai cutar da shi ba. Amma haka zai cutar da shi shikenan sai ya kyale. To sannan al'asbagul alwani allati la tamna'u min wusulil ma'i ila badani la tadurru bil wudu'i, kaloli kala wanda kamar ake shafawa a ciki, to in ba zai hana ruwa ya taba fatan jikin mutum ba, babu laifi a alwala. Walakin idza mana'at, amma in har zai hana ruwa ya taba fatan mutum, ko au shakka fi kauni hamani, a ko mutum yana shakka kai wannan kalan ko wani abu fenti haka kaman fenti, to mutum yana tunanin kamar irin pentas din nan, to mutum yana tunanin fentin nan da ke jikin shi zai iya hana ruwa ya taba fatan jikin shi ko ba zai hana ba. Kaga akwai fentin da zai hana ruwa ya taba jikin mutum, kamar oily paints design, sai a tambayi mata, ko ba irin na matan nan ba, sai a tambaye su ruwa na taba fatan jikinsu ko a'a. Yana taba ko? To prof ya ce yana taba. To kai kayi design din ne ko ka tambayi matanka? Ko na gani? To wajaba izalatuha, idan dai har wanda zai iya hana, in wanda zai iya hana ruwa ya taba fatan jikin mutum ne, to wajibi ne a kawar da shi, insha Allah. To wujudul khatimi wasiwari wa ma shaba dhalika fil yadi idza lam yamna min wusulil ma'i ila al badani lam yadurra bil wudu'i. Zobe, idan akwai zobe a hannun mutum ko mundaye, kun san munduwa ko? Ba ku san wayannan nufa ne, ba ku san munduwa ba? Sai ya sirga ya musu da nufanci. Wannan bangles ne ko? Na wanda ake sa a hannu. Yawwa, to idan akwai zobe a hannun mutum ko wannan bangles din suna a hannun mutum ya yi alwala, in ba zai hana ruwa ya taɓa jikin mutum ba, babu laifi. An gane ko? Babu laifi mutum ya yi alwala da su, amma idan har ya zamanto zai hana ruwa ya taɓa fatan jikin mutum, to sai mutum ya cire zoben da mundayen, ko kuma mutum ya motsa su. Misali, sai ka motsa zoben haka, ruwa zai taɓa. Mundayen ma ka yi motsi da su, ruwa zai taɓa. Aha. To, idza shakka ba'da al-firagi min al-wudu'i fil itiyani bi jami'i a'malil wudu'i, amla, mutum ne yake alwala, an gane ko? Mutum ya gama alwala, sai ya yi shakka cewa anya ya aikata duka ayyukan alwala ko akwai inda bai yi ba.
ana samun wannan shakkan ko ci anya na wanke ko ina na shafa ko ina ko dai akwai inda na tsallake. Aw hal anna shara'ita al-wudu'i kanat mutawaffira fihi amla, sannan shi ko kuma to sharuɗan alwalan nan na cika su ko ban cika su ba, to la ya atani bi shakkihi, mutum bai zai damu da shakkan shi ba, yayi kenan kawai. An gane ko? In kai shakkan wai ka wanke ko ina ko akwai inda ka tsallake, to ka wanke ko ina shikenan. An gane. Wancan za ka sake ne. An gane ko? Walakin law shakka fi halil wudu'i wajaba alaihi al-ityanu bil mashkuki. To amma idan mutum yana cikin alwalan ne, ko ya wanke fiska, ya wanke hannun dama, sai zo zai shafan kai, sai ke tunani na wanke hagu kuwa? Anya ba wanke hagun nan ba, ko dai na wanke, sai wanke hagun. Kaga zai dawo yi kenan, sai wanke hagu ya yi shafan kai, ya shafan kafa. Amma ya riga ya gama alwala ne, alwalan da na yin nan an yi toshe ya wuce kawai ya yi. An gane ko? To, a hakamul wudu'i hukunce-hukuncen alwala. Law shakka man kana ala wudu'in hal batala wudu'uhu am la, mutum ne yayi alwala. An gane, kila yayi alwala an zo za a yi sallah, da yayi alwala ya zo ya zauna yana jiran saura su gama alwalansu. Ko kuma yayi alwala ya tashi ya tafi wani wuri, ko da ya kai inda ya kai sai ga lokacin sallah, ko kuma sai ga shi zai yi sallah. To sai ya fara tunanin anya alwalan nan na nan kuwa? Ko dai alwalan nan babu, bana ala bukai udu'ihi, sai ya gini akan alwalan yana nan. An gane ko? In kai shakkan alwalanka na nan ko alwalanka ya karye, to yana nan. Bai karye ba. Wa idza lam yakun ala wudu'in thumma shakka hal tawadda am la, bana ala adami wudu'i. Idan mutum bai da alwala dama, amma sai zai fara shakkan na yi alwala kuwa? Kai, ban yi alwala ba. Anya ban yi alwalan nan ba kuwa? To bai yi ba, sai ya yi alwala. An gane bambanci? Wancan ya yi alwalan, amma yanzu yana shakka ya karye ko bai karye ba, bai karye ba. Wannan kuma bai riga ya yi alwalan ba, na yi kuwa ko dai ban yi ba, to bai yi ba. An gane bambancin shi ko? To, man ya shukku kathiran fi af'alil wudu'i aw shara'ithihi mithlu taharatil ma'i, to wanda ke yawan shakka, yana yawan shakka a cikin ayyukan alwala ko sharuɗan alwala ko kuma tsarkin ruwa, da ya ɗebo ruwa ya aje sai shakka ya ruwan nan anya mai tsarki ne, anya za a alwala da ruwan nan, yana da yawan wannan shakkan. Aw wujudil mani ala a'dha'il wudu'i, ko kuma abin nan yana da yawan shakka akan abin nan yana da shakka akan samun abin da zai hana ruwa ya taɓa fatan jikinsa, wato shi yana da yawan shakka dai a ayyukan alwala, to wajaba Allah ya atani bi shakkihi kama ya amalu sa'irun nasi, to wajibi ne kar ya damu da shakkansa. Da ya zo kawai ya alwalan shi wuce abin shi, ko ya zo yana wannan shakkan kawai ya yi ignoring shakkan. Idan shakka ba da salati annahu tawadda amla, mutum ne ya gama sallah sai dai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce kai na yi alwala kuwa kafin yi sallan nan, sai fara tunanin sallan nan da ya gama ya yi alwala kuwa, fa salatuhu sahiha,
sallansa ingantacciya ce ta yi. walakin yajibu alaihi alwudu'u lis-salawatil atiya, amma ya wajaba a kansa yayi alwala masalloli masu zuwa a gaba. Amma wannan da yayi, ka san da bai yi shakka ba, in alwalan bai ɓaci ba har wani sallah ya zo zai yi sallah da alwalan. To amma a wannan halin, kai anya na yi alwala kuwa wannan sallan ya tashi wuce kawai sallansa ta yi. Amma sallah na gaba, misali sallan azhar ne, yana gama sallan azhar sai ce kai anya na yi alwala kuwa, to azhar din ta yi da wannan alwalan ya yi ko bai ba, sallah dai ta yi na azhar. Amma sallar la'asar zai mata alwala. Amma dai wancan ya yi abin shi. To, amma in a cikin sallan ne, mutum ya fara sallah kenan sai fara shakka anya na yi alwala kuwa, an gane ko, to zai yi alwala wannan. Sallah, dam. To, wanda ya wuce, wanda in yi jagoranci mutane, a to wanda ya wuce ya wuce abin. Idan kana maridan bisalasi, idan mutum ya zama mara lafiya na ciwon fitsari, zuban fitsari, yoyon fitsari ko ake cewa, bi haisu ya takatharu minhu al-bawlu, ta yanda fitsari na ɗiga daga gare shi, aula yastati'ul tahaffuza min al-ga'iti al-mabtunu kenan, ko kuma bai iya rike kashi, ko yana da ciwon zuban kashi ko zuban fitsari. Fa in alima hududa fitratin muayyanatin fi waqti salati min awwalil waqti ila akhirih bi miqdaril wudu'i was salati wajaba ta'khiru salati ila zalikal waqti. To mutum ne yana digan fitsari ko yoyon kashi misali, to idan ya iya sanin cewa idan fitsari ko kashi, in ciwon fitsari ne, idan fitsarin ya zuba mishi yanzu yana kaiwa minti 10 ko 20 kafin ya sake zuba, ko to sai ya bar sallansa zuwa lokacin da zai samu wannan interval ɗin, an gane, sai maza ya yi alwala ya yi sallan shi a wannan lokacin da ba na zuban ba ne. Wa in kanatil fatratu bi miqdari ada'i wajibati salati faqat wajaba alaihi al-ityani bil wajibati fi tilkal fitrati wa taraka al-azana wal iqamata wal qunuta. To idan ainihin lokacin da yake samu fitsari ko kashi bai zuban daidai lokacin da zai iya gudanar da wajiban sallah ne kawai, to sai idan ya tashi idan ya alwala kawai sai ya tashi ya kawo wajiban sallah, ya bar kiran sallah da iqama da alqunutu duk ya ajiye duk waɗannan yayi sallan shi ainihin gundarin sallan. Idza lam yahsil ala fitratin min alwaqti bi miqdari alwudu'i was salati yakfihi li kulli salatin wudu'un wahidun wa yusalliha mubasharatan biduni an yafsila bainahuma. To idan mutum zuban fitsarin ko zuban kashin bai da lokacin da har zai ishe shi ya yi sallah, misali yana yawan zuba ne yanda koda yana cikin sallah zai zuba, to sai ya yi alwala ya yi sallan shi, amma kowane sallah zai mishi alwala. An gane ko? Haka wancan ma.
sannan ya alwala. Walau kharaja minhu shay'an fi asna'i salati, ko da a lokacin da ya tsaya yake sallan kashi ya zubo ba damuwa ya sai ci gaba da sallan shi, ko fitsari ya zubo ya ci gaba da sallan shi, ya zama lalura. To, idza kana al-bawlu aw al-ga'it ya kharuju min duni waqafatin, idan ya zamanto kashin yana zuba ne ko fitsarin yana zuba ne ba da kakkautawa ba, an gane, ba da wani tsatsayawa ba, bi haisu yas'abu jiddan alal mubtala bi hadha da'i an yatawadda'a ba da kulli marratin, ta yanda zai yi ma mai rashin lafiyan wahala ya yi alwala kowane lokaci. An gane ko? Marratin ya karshu minu bolun auga itun, a duk lokacin da fitsari fita ko kashe fita a ce sai ya yi alwala. Kafahul wudu marratan wahidatan, to alwala ɗaya ya ishe shi. Bal ya juzu lahu an yi salliya zuhura wal asra, an yi alwala ɗaya ma zai iya yin sallan azar da la'asar da alwalan, tunda suna haɗe ne, in yayi alwala kawai kashin na zuba yana sallan shi, in yayi assalamu alaikum ya gama sallah azhar sai ya yi la'asar duka da kashin ba damuwa. Sannan wal magraba wal isha, zai iya magarba da isha a haɗe da wannan alwala guda ɗaya da ya yi. Bi wudu in wahidin, abin nan ko? Amma abin da aka fi so mutum ya yi ma kowane sallah alwala. An gane, amma ka haɗa za da la'asar da alwala guda, ko da kashin ko fitsari na zuba babu laifi, magaraba da isha shi ma. To, idan mai wannan rashin lafiya na zuban fitsari ko zuban kashi, ya yi fitsari ko ya yi kashi a lokacin da yake sallah ta don ganin daman shi, ba wai kashin ya zubo ba ne, an gane yana cikin sallah, kun san in ciwo ne zai ji ya zuba ne kawai, in ma fitsari ne in ciwo ne zai ji fitsari ya zuba ne, a'a amma haka kawai sai ya ce bari ya yi fitsari, sai ya sako fitsarin ko da gangan ya yi kashi ba wai zubowa ya na rashin lafiyan ba, amma dai yana da ciwon, amma wannan shine da kanshi kawai ya zuba kashi faratata, shi kenan bai yi ba, sallarsa bai yi ba, an gane ko? So, a nan ya waje ba ya yi alwala, an gane ko? To, idza kana musaban bi maradin bai haithu la yastati'u tahaffuza min kurujin rihi, idan mutum rashin lafiya ya kama shi yanda ba zai iya rike tusa ba, wajaba alaihi al'amalu bi wazifatil maslusi wal mabutuni al-mutaqaddam, to ya wajaba ya yi amfani da hukuncin mai ciwon fitsari ko mai ciwon kashin nan da ya gabata. So, in ciwon tusa ne shi ma haka. To, mutumin da fitsari ko kashi ke zuba mishi abin nan akai-akai, mana ba ya yanke ba ƙaƙƙautawa,
yajibu alaihi salatu ba'da wudu'i fawran, ya wajaba yayi sallah immediately bayan alwala, yana gama alwala ya tada sallah. To wala yajibu alaihi wudu'u akhir salati, an gane ko? To sannan bai wajaba a kansa ba yayi alwala an akhar lissalati o lissalati al-ihtiyati was-sujudi wat-tashahhudi da sauransu. To ba wajibi bane ya sake wani alwala don abin nan sallah wanda ba wancan da yi ba na farilla ba. To yajibu alal maslusi wal mabtuni am yamna min ta'addal najasati ila mawadi'in ukhra min badanihi, ya wajaba ga mai rashin lafiyan fitsari, mai ciwon fitsari ko ciwon kashi, ya wajaba gare shi kada ya yadda najasan ya zarce zuwa sauran wurare. An gane ko? Ya ce an fi so an yi tahiral maharaja kabla kulli salatin, ya je ya yi tsarki kafin ya yi sallah, kamar yadda Prophet faɗa ɗazu, ya je wanke jikin shi kafin ya yi sallah. To amma ya fara kashin a sallah, to ya ɗauki matakin da kashin ba zai zuba jikin shi gaba ɗaya ba zai wuce ainihin, in kashi ne ba zai wuce inda kashi ke fitowa da kewayen shi ba. Yawwa kaga sai ya sa pampas, akwai na manya ko? To, sai ya sa pampas ko ya yi napkin. To ba kyau. Ashakhasul mubtala bi hadal maradi, wanda aka jarabta da wannan rashin lafiya, ko wanda aka jarabta da wannan rashin lafiya na fitsari, ciwon fitsari ko ciwon kashi, la yajibu alaihi ba'da shifa min al maradi, bai wajaba a kansa bayan ya warke daga rashin lafiyan i'adatu salawati allati sallaha, ya rama sallolin da ya baya. Sallolin da ya lokacin da yake kashi ba zai rama ba, inda ya warke shi kenan sai ya ci gaba da his normal life. An gane ko? To walakin law shufiya min al maradi qabla intihai waqti salati wajaba alaihi i'adatu salati allati sallaha fi dhalika al waqti. To amma idan mutum ya warke kuma sallan da ya sallata lokacin shi na nan, to zai rama wannan sallan. Bai wuce ba na wannan. Kama ya yi sallan azahar, to da yi sallan azahar sai kafin rana ya faɗi sai ya warke, to zai rama azahar ɗin. In kuma ya yi da la'asar ma sai ya rama la'asar. An gane ko? To amma ba haka ba a ramawa. To zan bar kwanan. Mun ce ba mu so mu yi fikiyu da yawa kuma. Sosai da yawa. Suka riske shi. Ba mu shiga sallah ba, muna alwala ne yanzu. Don't accelerate us. To shi kenan.
na eh ok, sai ka ji sound din tusan a cikinka. To abin da ke karya alwala shine in ka ji ya fito ba a ciki ba, ba kashin na cikinka ba, kuma bai bata maka sallah ba. Ayin ka ji tusa, in tusa ba ya fito ba ne, ba komi bai taba alwalanka ba, sai ya fito. Ya fito ne? Akwai mana a wancan. Amma tusa bai fito ban a ciki yake, ai mai hada shi da alwala tun da kashi ma na ciki ai kuma ana sallah da shi. Wai wanda bai fito ba amma sai ka ji wari, ai to in dai ba kana zaton wani wari ne taso daga wani wuri ba, domin in dai ba ka ji tusa ya fita ba, ka ji wari ba zai yiwu ba yi. Sai dai warin wani abu ne ya fito, amma har ka ji wari ya kamata ka san tusa ya fita. Wahuwa yudafi'uhul ahabasaini, akwai hadisi haka. Insha Allah. To in dai baka yi tusa ba kana da alwala. Kana jin sa amma kana ma da zai ka yi ta koma shi. To tusa a ciki, ka gane, ai ba tusa ba ne, wanda ya fito waje ake kira tusa. Wanda ya fito waje shi ake kira tusa. In ba ka yi tusa ba alwalanka na nan. To in ya fito shi kenan sai ka je alwala ya ɓaci. Mun dai ka san ya fita shi kenan, ko ƙanshi ya yi inda ya fito. To da shi tusa. Kafin ya je ya fara alula, ya ce yakan zauna in yi alula yakan jima a tsugunne. Duk lokaci sai in ya tashi ya tsaya. In ya tashi ya tsaya ko kuma in ya fara alula sai ya kamar fitar fitsari. Kuma ko ya je ya duba shi bai ganin fitsari, wani lokaci sai ga kamar jini ne ke ɗiga mashi. Wani lokacin ya ce yana tsaye sai ya dinga jin kamar tafiyan fitsari a al'auransa. Kuma ko ya duba zai gani wani zai gani. Amma mun yi karatun a baya mun yi karatun a baya, idan mutum ya yi fitsari ko in ka gama fitsari ka san ka gama, in ka tashi an ce ka matso gabanka daga tushen shi ko zuwa ƙarshen shi sai ka wanke shi, ke nan ba ruwanka da wani abin da ya fito daga baya. Mun yi shi ranar nan. Yawwa. Ba ruwanka, ko ya fito ba fitsari ba ne, ba sunan shi fitsari ba kuma. A ko ya fito ma, ba ruwanka. Shi kenan ko? To bari mu bar ku haka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.